Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun tura sabon shiri za a sanar da ku mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share. Rufe idonmu muka fito muka yi bayani muka ja hankalin gwamnan Kano. Shi ma da yake bawan Allah ne, mai saukin kai, mai mutunci, ya saurari al'umma kuma shi da kansa ya sake neman sa ya dawo kan kujerarsa. Mutanen duniya da suka yi maka wannan kyakkyawan zaton, ba wai kai saboda Aminu Daurawan ba saboda wannan, bal ni ba na akida ɗaya da kai ma. Allah ya saka Professor Makari takanas ta Kano ya tashi ya same ka har gida, tattare da ba ku hada akida ɗaya da shi ba. Saboda mu a tafiyarmu ko kai arne ne in dai kana abin da ya dace, to bismillah ka zo ka yi mahallinka, wannan mahallinka ne. To wannan kyakkyawan zaton da muka yi maka dalili cewa kana yin abin da ya dace, ba kai saboda Aminu Daurawa ba ne, ba kai saboda kana ɗan izala ba wahabi, wannan ba mu da alaka da kai ko ta ina wannan. Kuma da aka baka, ai da Ganduje ya zo ya sauke ka ya baiwa wani, yanzu ne da wannan ya zo ya sake baka. To wannan yana daga cikin dalilai guda ɗaya da na so in yi magana. Dalilai na biyu, ni maganan Daurawan shi na fara ji akan shi Soja Boy. Na Daurawa na fara ji, amma da yake ban san kan maganan ba, ban san inda ya taso ba, shi ya sa ban sa baki ba. Sai kwanan nan ne nake gani ɗaya bayan ɗaya har na zo na gamu da maganganu shi Soja Boy da abin da ya gudana da abin da ya tafiyar har na tsawon kwanaki, wanda shi ma za mu sa mutane su yi adalci. Sai da na zauna na yi comparing da abin da shi Daurawa ya zauna ya yi magana. Tun a wancan lokacin da na ji maganan Daurawa babu ilimi ba hankali a ciki. Balma dai ya kai kansa ma inda Allah bai kai shi ba. Saboda a cikin maganganunsa akwai maganganun da bai kamata ya yi su ba. Commissioner Police ya buga min ya ce yana ne so yin gani na ce masa ni zan tafi kasan waje. Ya ce to in dala malam in ka dawo kai kaza. AIG ya buga min waye kaza sai da na ba, to ko ayu kai waye. Wayannan da ka irga a gwamnatance duk sun fika. Iya abin da ya sa suka ce za su ga malantan suka ganka, ba wai kujerar ka suka gani ba. Ba kujerar suka gani ba, kai malantan ka suka gani. Amma yanzu ka fito a duniya kana gaya wa mutane su ma ka wulakanta su. Dan maganar da kai wulakanta su ne kai kana gani kai ka isa, kai ka zama wani abu. Kai ba komai bane. Ba kowa bane kai. Kuma wannan ba koyarwar addini bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauraron dukkanin al'ummansa. Kai hatta marar hankali manzon Allah yana bashi haƙƙinsa. Wannan hadisi da wata mata ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisarsa a cikin sahabbansa, ya ce ya Rasulullahi ni ina so in ganka. Ya ce to bismillah, ya kawo ki? Ta ce a'a ina so mu kebe ni. Ya ce to ki je ki duba cikin Madina, duk inda kike so ki saya zan zo in gani. Ta je ta yi gefe, ta je ta saya. Sai can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya zo. Sayyidul wujudi shi ya tashi. Wannan matan duk duniya sun tabbatar a cikin kisan tana da tabin hankali. Tana da tabin hankali. Ta tashi ta zo wajen manzon Allah. Manzon Allah ta kana shi ya taso ya tashi ya zo ya same ta. Ya ce bai walla gani. Ya ce me bukata? Ce ai bukatar kenan ya Rasulullahi. Ce kamar ya ce kullum ina gani ka kebe da wannan sahabinka, ka kebe da wannan, to ni ma yau na kebe da kai ya ma'aikin Allah. To saboda haka in dai manzon Allah zai saurari mace marar hankali, to waye kai kuma? Waye kai kuma Daurawa?
saboda haka ba maganin da ka faɗa a shi wannan bawan Allah a Gombe ya tashi ya zo wa ya mutu wa ya dawo ka je ka ɗauki bindiga ka je ka me da'awa ne irinka me da'i ne shi ma kuma ba iyakan cewa mutum inda zai yi ba a wai a Gombe din ba kafirai ne wanda zaka musulunta da su waye maganganu dai na marasa hankali wanda jahili ma in ya faɗa za a ji tausayinsa kai kuma kai da sunan malanta kake irin wannan magana da wani abu wannan ba koyarwar addini bane wannan ba koyarwar manzon Allah bane addini yana son mai tawaru addini yana son mai saukin kai addini yana son mai tausayawa yanzu wannan kai a matsayinka na malami kenan ba aka ga ka shugaban hukuma ta hizba ba kai chairman din bane ba zaben ka kai ba yanzu in ka zama chairman ya zaka yi kenan na wani local government idan ka zama gwamna kai din nan wani wulakanci kenan zaka yi wa al'umma balle a ce yau ka zama shugaban kasa to wani tozarci zaka yi wa al'umma kai kenan da sunan malanta ka san aya ka san hadisi ka san hakkin dan adam ɗan uwa muka malami har wani malami a Yobe ya kira ka za mu sa ya ji ya kira ka cewa wannan mutumin ka saurare shi ya zo da wasu bayanai wanda ko huduba kake yi maganan da ya zo da shi magana ce wanda ya kamata ka dakatar da hudubarka ka saurari zancensa manzala yana kan huduba ma ya sauka ya saurari al'umma yana kan huduba ya je ya gana da su ya sake dawo kuma daga cikin sharuɗan da malamai suka gayyada idan mutum harka ta musuluntarwa idan ya zo za ka ajiye koyarwanka za ka ajiye hudubarka ka zaurare shi sannan mutumin nan fa cikin ofis naka ya tafi ba ofis naka ya tashi ya zo wanda ya zo kashe ka a ofis sannan wayannan duk jami'anka da suke da shi kake da su in dai zai zo ya shiga ya kashe ka malam to kaga ai hukumar ka ta banza ce in dai mutum kwaya ɗaya ba wai soja ba ko shi ne artillery shi kadai ya tashi ya zo ofis naka da wayannan jami'an naka gaba ɗaya ya shiga ya kashe ka ya fita to kai an yi malalatan hizba wallahi an yi malalatan hizba ba ku cancanci a ce muku hizba ba bai kamata ba dama hizbancin naku kawai ku je ku kama yara waye marasa karfi shine kawai in dai soja ba ko shine bataliya in dai mutum kwaya ɗaya ne ba bindiga ba ko me yake da shi ya zo ofis naka inda kake da security bai kamata saboda haka yanzu kai da kake cewa me yasa ba zai saya a Gombe din yayi da'awa ba kaga yanzu wannan magana ma babu sense a ciki kai fa kwanan nan kai da Balalau da Kabiru Gombe da malam mai gemu na Bauchi da Shandam da waye kuka taru kuka je kasar waje to holewa kuka ji ko iskanci kuka tafi ko da'awa kuka tafi to in da'awa ne ba musulmai ne a kasar wanda za su yi da'awa ku ne za ku je wancan kasar da kai kake tuhumarsa ya bar Gombe ya zo Kano kake cewa me yasa ba zai koma Gombe ba kafirai nawa kaza to can din ba malamai ne masu da'awa sai ku wa fi anfusikum afala tubsiruna abinda zaka yi magana fa wani lokaci fa kai kanka ma amsa ne ba wannan fa watanni ne fa bai wuce wata daya ba fa kai da shugaban kungiya da Kabiru Gambe da wane kuka tashi kuka tafi na manta sunan kasan kuka je kuka yi sharholiyanku kenan kuka dawo ba da'awa ku tafi ba to in da'awan kuka tafi ba malamai ne masu da'awa a wannan kasar ba daurawa wai in kai soja ne ka je ka yakin Boko Haram in kai soja ne ka je ka kama turji yanzu kai na gani magana wannan magana ta hankali ka faɗa kenan an gaya maka kowane soja ne kawai ya dauki bindiga kawai shi ne sojojin kawai kwaya ɗaya ne
an ce maka a soja ba malami, an ce maka a soja ba liman, an ce maka a soja ba mai da'awa. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Soja har kuku suna da shi, masu dafa abinci. Soja akwai fakanaiza, soja akwai mai gyaran mota, soja akwai mai kaza kaza, duk suna da shi. Akarmakallahu, wa ya gaya maka to? Kai kake zuwa kai musu limanci ne a bariki? Sojojin ne suke yin limancinsu. Saboda haka Allah ya shirye shi a matsayinsa na soja, bai zama mai shaye-shaye ba, bai zama mai kashe-kashe ba, bai zama mai sace-sace ba, ya ɗauko harkan da'awa. Ai ba wanda ya kamata a dafa wa irin wannan. Yanzu da Allah bari mu sa zancensa ku ji. Na shigo Kano kwana na hudu wai ban ga Sheikh Aminu Daurawa ba, kuma an gaya bar ba an gaya bar ba. Ranar da muka je na je ranar Alhamis, na shigo Kano ran Laraba, muka je ofis din shi ranar Alhamis, aka ce min baya zuwa ofis daga Litinin Talata ya Laraba. Muka jira ranar Litinin, aka ce min ranar yana signing file bai cika sauraron baki ba. Na dawo ranar Talata aka ce ya karfe 3 yake zuwa ofis. Karfe 3 muka zo tun karfe 4 Sheikh Daura yana cikin ofis. Na kira Sheikh Albani Yobe, ya kira shi a waya bai dauka bai bar magana a wasu, sannan mai gabar ne abun da ya kawo ni. We follow the proper channel of communication da ba. Muka je muka samu wanda da cikin shugabannin Hisba ya je hada mu da sakatare nashi. Sakatare nashi ya ce min ya san da zuwan ka, na ce no. Gashi amma ka gaya masa ni ne Sheikh Albani Yobe bar magana, ka ce mar suna na Adamu Ashaka, ni soja ne. Na ce musu ni soja ne ga aiki kabila. Sannan abun da ya kawo maza ne ta addini, gashi na musu bayani. Sakataren nan ya shiga ofis in Daurawa ya same shi. Wallahi da ya fito ya ce min wayanda suka min hanya na zo nan wai in je in taho da su. Kuma mu zo ne abun takeici a gaba na ba he mata su zo su, wallahi akwai matan da suke zo shiga ofis ko permission ba sa karba. Allah ya ce man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibr, idan kana da girman kai kwatan kwayan zarra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka shiga aljanna ba. Sannan malamin addini wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na ƙasar nan, a saman malamai suna gurin girman kai kuma girman kama ga ɗaliban ilimi. Imagine, sanan wani Sheikh Aminu Daurawa, who is Daurawa? Wani Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, waye Daurawa? Almajiri ne fa kai almajiri ne. Islam ne ya ɗora ta akan wannan kujerar da kake, albarkacin musulunci kake ci. Darajar Islam kake ci a wannan kujerar da kake. Yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajar musulunci kake ci. Sanan duk wannan soyayyen da miliyoyin mutane suke nuna maka a yau suna nuna maka ne da wannan soyayya da wannan kauna ana nuna maka ne albarkacin musulunci. Tunda Allah da kanshi yace innal ladzina amanu wa amilus salihati yace sayaj'alu lahum rahmanu wudda. Allah shine yake saka wa masu imani son waɗansu daga cikin malamai a cikin zukatansu. Allah deploy your love in the heart of the believers. Kaga duk albarkacin musulunci kake ci. Sannan ka zama shugaban Hisba, ai ba karatun boko, ko karatun boko ne kai wannan matsayin. Ba karatun boko ba ne, because everybody know you are not an universal scholar. Shi yasa only know that you benefit from your own preaching. Duk wanda ba bawo shi ba ya da rabo a wajen Sheikh Aminu Daurawa. Wannan ya nuna albarkacin musulunci kake ci ka zama shugaban kungiyar ba ya albarkacin karatun boko ba. Sannan a ce ɗaliban ilimi wanda suke da alaka da ilimi kai blocking ɗinsu ba za su danka ba. Wa'yansu ɗan iska, ‘yan Hausa fi mawaƙa su ne wanda kake da lokacinsu. Imagine, kowa ya ga abin da ya faru kwanan nan. Mun tafi yawon da'awa Sumaila local government, Sumaila ba Kano state bare. Wa yake da hakkin ya je suwa suka fi hakkin su je su musulunta da maguza wanda suke cikin Sumaila local government. Malamin Kano ko malamin wani waje. Kowa yana da hakki, amma malamin Kano kun fi hakki tunda ku state ɗin ku ne. Daga Gombe muka tashi ni da alaran mana muka yi tafiya, kuna da tafiyar da muka yi kusan sati 2. Mu kwana a masallacin da na ina da sau ɗaya kwana a cikin gida. Muka tafi yawon da'awar da na kwamfarti. Mutane suka karbi musulunci suka musulunta da yawa, duk wanda yake gina a page ina. Kun ga na sa bidiyoyin mutanen da suka karbi musulunci. Kun ga hirar da muka yi da maguzawa jewa.
muka je wani gari na saka bidiyon jiya a page na TikTok ko na Facebook Adam Ashaka da muka je wannan garin kuna ji wani yace wallahi su wata kungiya ma ba ta taba zuwa garin nan ta musu wa'azi ba dai irin malamai kamar niyya da kwana malamai da ya zo su karatu na comparative sannan da yawa daga cikin su mun samu sun mu da sun garin musulunci mun je kuma mutane akwai wanda kuma suka ƙara musulunta suka ce mana babban matsalar su ba su da malamin da suke koya musu addini akwai wata mata wacce ta min tambaya tace ita da mijinta ba su iya wankan da ba kuma ya su wajen biyu duk irin wayannan matsalolin muka zauna muka yi magana da imam din wanda muka yi magana da manyan garin dan duk garin da muka je za mu yi wa'azi za mu yi magana da sarki ko hakimi na gari ne mun da izini a wurin shi muke karatu saboda karatu ne na comparative sannan na musu alƙawari na ce zan tafi Lagos amma zan biyo ta Kano zan je in ga Sheikh Aminu Daurawa shugaban Hizba mu zauna da shi in ga bar malam ga irin abubuwan da yake faruwa ko akwai taimakon da za a yi wa bayan Allah nan a samu malamin da za su je su koya musu addini wannan shine maganar da na musu ba amma jama'a abun mamaki na shigo Kano kwana na hudu wai ban ga Sheikh Aminu Daurawa ba kuma an gaya bar ba an gaya bar ba ranar da muka je na je ranar Alhamis na shigo Kano ranar Alhamis aka ce min baya ba daga Litinin Talata ya Laraba muka jira ranar Litinin menene wanda za ka yi wa Allah fiye da wannan abin da bawan Allah ya zo ya gaya maka in ka je lahira me za ka gaya wa Ubangiji matsayin da ya je ya same ka fa wannan shine dalilin fa ya za a yi a taimaka wa wayannan bayin Allah ko kai ba shugaban hizba ba a matsayinka na malami mai da'awa ba za ka rasa almajiran za ka wakilta su a je wayannan state na Samaila ko menene a je wayannan wajen maguza wannan a sanar da su addini to me fiye da wannan za ka yi me za ka yi fiye da wannan me za ka yi fiye da wannan hanyoyi da yawa kai ko ba a tura malamai ba a yau zamanance yau za ku iya ku yi arrangin je ku je ku wannan garin a yi arrangin suna da wayoyi suna da waye ko memory na kawaidi na ahadari na waye a basu su dinga sawa suna sauraro ka taimaka musu amma da yake wannan ba hanya ce ta samun kuɗi ba shi ɗan izala duk burinsa ya ne zai samu kuɗi kawai shi a nan aka gama ɗan izala iya burin ɗan izala shi yaya ne in dai harkace ta samu to shi yana gaba amma harkan da'awa wallahi duk kariya ne wannan da'awa da kuka gani wallahi tallahi dan personal interest su ne dan me za su samu ne dan su yi suna wannan shi kenan an gama amma in ba na gani babu abin da za ka yi wa addini fiye da abin da wannan bawan Allah ya zo maka shi babu shi yau wazozin da muke yi a cikin musulmai ma kawai dai mu yi amfani da faɗin ubangiji fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul ba dan haka ba wayancan su ne babul aula saboda su musuluncin ake bukata wajen su ana bukatar su koyi alwala ana bukatar su koyi wankan janaba ana bukatar su karanta su koyi fatiya da alamtara zuwa nasi shi kenan mu'amalat wayannan su yanzu su suke bukata yau a cikin musulman mu a arewanci waye sai dai mutum kawai ya zamanto tantirin malalaci in ba haka ba wayannan abubuwan yanzu a social media ma zaka koye su amma kai masayinka na da'i malamin nan ba wai kana cewa an ce maka ka bi doka kaki ka bi kwana hudu kai waye shugaban kasa ne kai ko kai gwamna to ka sauka mana in zai je neme ka akan in ba don wannan alakan ba in zai je ya same ka akwai gwamna fa wallahi ko gwamna ya je ya nema wallahi kwana hudu zai gani gwamnan abba gida ya je da wannan maganan da ya zo in ya je zai na so ya ga gwamna wallahi kwana hudu zai gani to kai waye kwana hudu wai a cikin wai litinin da talata ba kwata baya zuwa office to yanzu wannan baka ci hakkin al'umma ba kwana biyu baka zuwa office
a cikin dokar aikinka ne wannan ta baka ko kuma kai ka zaba wa kanka? To albashin da ake biyan ka na wata banda asabar banda litinin da talata kenan? Asabar lahadi a ce ko hutu ne, to litinin da talata shi ma banda shi kenan a cikin albashin ka zaka cire ko ka bada, in dai ka ci kudin litinin da talata alhali ba ka zo a ganin kanka, wallahi haramun ka ci, wallahi wuta balbal ka ci. Ba dalilin da zai sa an dauke ka aiki in dai ba gwamnatin ne ta ce maka banda litinin da talata ba. Kai ne a karar kanka ka zaba wa kanka banda litinin da talata, to kai zalunci. Laraba ya koma ya ce wai kana signing din abubuwa kai a ranar litinin, ranar laraba baka sauraron mutane. Alhamis ya sake dawowa aka ce sai karfe 4, karfe 3 ya je har karfe 4 duk baka dauka ba. Yayi wa wani wanda ya san ka waya a Damaturu, ya kira wayanka yayi maka baka dauka ba, yayi maka WhatsApp, karshe abin ka ce wai ya je wayan da suka turo shi ne su zo da shi. Yanzu wannan kalma ce ta malam. Ina muru'a, ina muru'a, ina mujamala. Me ka zama? Idan ka zan wannan wai ni ban taba ganin ka ba, ni ban san ka ba, sai wanda ka taba gani ne zaka yi mu'amalar shi a wannan office din? Office naka ba na jama'a ne ba, wai sai wanda ka san shi shine zaka yi mu'amala da shi, wanda ka taba ganin sa shi zaka, to ashe aikin ma ba za ta yiwu ba kenan. Ashe aikin ma ba zai yiwu ba. In dai wanda ka san su ne zaka yi mu'amala da su, to ba aikin office kake yi ba. Ba aikin office bane. Kai kwata-kwata ma da kikin jahili ne, baka san ma aiki kan aiki ba. Don wanda suka ka san su a wannan aikin su ne 1%. 99% su ne wanda baka san su ba. 99% su ne wanda baka san su ba, wanda za su zo maka office naka da bukatu daban-daban, iri-iri daban-daban, bukatu iri daban-daban. A dokar gwamnati ma na Kano din abin da kai da bakinka ka faɗa cewa ba kwa zuwa samame sai an kawo muku report. To wai zai kawo maka report da aljanu ne? Wanda ka san su ne za su kawo maka report? Yanzu kwanakin baya wani mutum da kuka ce kuka kama shi har aka yi interview da kai aka interview da kai cewa wani mutum da ya zargi matansa wani yana neman matansa, wani chairman na Jigawa, commissioner na Jigawa, ka san shi ne kafin ya zo maka? Matar ka santa ne? Aikin ɗan sanda wanda bai sani ba za su zo masa shine 99%. 1% watakila shine wasu in sun zo a ce ya san wane. Saboda haka wai sai ni abuna mutane na ba su san ka ba, ni ban san ka ba, ni ban taba gani ba, kai baka wannan yana da cikin ka'idan da zaka ce bai sha sa ba zaka ga mutum ba. Saboda haka wannan idan ba za ka yi ba, ka ajiye aikin al'umma. Wannan aiki ne na al'umma. Yanzu a ce maka a bar ma sauran state din. A ce iya state na Kano. A Kano mutum nawa ka san su, nawa suka san ka? Su ne 1%. Wanda baka taba ganin su ba su ne 1%. Wanda baka saba jin su ba su ne 1% a Kano. Yanzu duk wanda za su zo wajen ka shikenan sai a ka'ida sai ka san shi ya san ka, sai ka taba ganin sa sai ya taba ganin ka. Wannan wani ne dakikanci ne? A wani tsarin aiki? A tsarin gwamnati? Wannan tun alhamdulillah tun a zamanin Abacha mukan je wajen mutumin da bai taba sanin bai san mu ba mu san shi ba, za mu je ofisin minista, za mu je wajen ka'ida kawai a baka takarda ka ce ka kai ne wani kaza kana so ka ganshi, kuma dole ya ganka, sai dai in abu ne yayi masa yawa. Saboda haka wannan babu ministry, babu commissioner, babu wani dan sanda, babu wani abu da zaka je ka ce zaka ganshi, iya kawai waye ne kai ne to ka rubuta a kai masa shikenan kawai. To shikenan ka je ka zauna a wata room, ka je kana zaune a wata room shikenan har shi ya ce to yana so ya maka iso ka shigo, a zo a ga maka to minister ko chairman ko gwamna ko waye ka ce ya ce ka shigo. Ana zuwa a ga shugaban kasa ma kalle kai, shugaban kasa za a je a ganshi, waye kai to?
saboda haka wayannan shasa tarkacen izala wallahi azimu babu abin da a rayuwarsu suka sani in banda personal interest nasu. Bari mu sa muku kasiyar dinsa na karshe sai mu tashi. Addini yi koyi su wallahi. To in kun ji maganar da yake faɗa a iya nan wurin kawai akwai fastoci sun fi guda 10 wanda kiristoci ne suke ɗaukar nauyin fastoci. Wai suna da Enugu ma aka turo su. Wasu daga Bauchi Jos duk sun zo suna zaune a ƙauyen nan garin ƙauye ne jama'a. Amma ku duba fastoci sun zo sun zauna a nan saboda son ci gaban addinin su. Amma yanzu haka babu wani malamin addini guda da wanda babu ko mutum da wanda aka ɗau nauyin shi wanda zai tsaya na koya wa'annan bayan Allah addini sannan kuma musulunta su kai to mutum ya musulunta ka bar shi ba ilimin addini to me aka yi kenan an samu matsala. Yanzu shugabanni za su iya gani yadda za su taimaka musu da malamai wanda za su zauna a nan suna koya musu addini don yawanci duk garin kusan karɓar musulunci a kai. Wannan kawai shine sannan magana na biyu kuma chief imam din muna da abunan din shi kuma dama na ce musu daga nan insha Allah daga nan za mu shiga Kano in Allah ya yarda in mun gama karatu tukin da muke yi so bayan mun shiga Kano kuma zan je in samu Sheikh Malam Aminu Daurawa zan kai mara ziyara sannan kuma zan zauna da shi kuma in mara bayani mu ga ko akwai taimakon da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi ina so ne zan yi ƙarin haske akan abubuwan da suke ɗan faruwa kwana biyu na social media. To ni a rayuwa ban ga wani abin da Aminu Daurawa za ka yi fiye da wannan abin da bawan Allah ya zo maka nan da shi ba. Kai mazaunin Kano ne, kai malami ne, bayan malantan kana da ofisin da tana da alaka da musulunci. Wannan dalilin shi ya sa ya tuntube ka bai zabi kowa a Kano ba. Bai zabi kowa ba. Wannan abin da ya ɗauka ya zo ya same ka zai iya ya zabi kowane malami. Ce to malam gafa abin da na je na riska akwai taimakon da za a yi wallahi malamin nan in yana da hali zai ba da gudumawa ko shi da kansa ya ce mu je mutum da a Kano yake ya je ya ga wajen ya nemi ɗalibansa su je ana koyarwa ko a sati so ɗaya ko a wata so ɗaya. Kai ba za ka gode wa Allah ba da ya tashi bai tuntubi kowa ba sai kai. Kuma kai din fa dalilin kana da alaka da gwamnati ne fa. Wannan ko kai ba za ka yi ba wani na in ka dauki wannan project na wannan mutumin da ya kawo din nan in ka je ka mika wa gwamna gafa abin da muke fuskanta. Gwamna zai iya ya ce a zabi malamai kaza na dauki nauyin su aje a koyar da su musulunci abba gida ba abin da zai fiye da wannan a Kano. Saboda haka wayannan malantan da kuke gani wallahi tallahi duk shi ne shi yasa nake tambayar sa shi Aminu wai me ya je yi kasan wajen da suka tafi bai wuce sati 1 3 ko 4 ba da suka tafi da balalau da waye da suka je shin abin da suka je yi a can ya kai abin da wannan yaron ya zo yayi a Kano. Wayan can kun je kun zauna ne kawai kun yi sharholiyanku wayan da kuka je wajen su dama musulmai ne kuma sun san shari'ansu kuma suna da malaman da suke koyar da su kawai sharholiyanku kuka je a can. Amma wayannan ƴan uwanku ne a jikinku a garinku a kasarku a jiharku sun musulunta ba mai koyar da su ko kuma wasu ma a je a yi musu wa'azi a su dawo musulunci. Hausawa ne harshen ku daya kai inda ka ji ma ba harshen ku daya bane wayanda suka tashi daga nan Kano ko waye da Nigeria ko Ghana suka tafi ne kuke ba wai turawan kuka je kuka yi wa kira ba turawan kuka je ku kira su ba malaman Hausawa irin namu na kasashen Afirka ne wanda kuka je kuka zauna da su kuma dama musulmai ne kuma sun san sallah sun san azumi sun san komai kuma da kuka je ba alwala kuka koya musu ba sallah kuka koya musu ba wankan janaba kuka koya musu ba. Kun je ne kun yi kawai sharholiyan ku kun yi maganganu kawai kun tashi kun dawo kun bi an biya muku kudin jirgi an je kun an kama kuma kudin hotel kun yi sharholiyan ku kuka dawo. Amma wannan billahi allazi la ilaha illa huwa manzo Allah yana ga wa sayyidina Ali mutum ɗaya ya musulunta a dalilinka
ya fi wayannan duk jajayen rakuma da za a baka a duniya. Yace ya fi maka alkhairi. La an yahdiyallahu bika rajulun wahid, da Allah zai shiryar da mutum kwaya daya. Wa yake faɗan manzon Allah? Wa yake gaya wa Sayyidina Ali? Mutum daya a dalilinka ya zama musulmi, mutum daya ya shiryu a dalilinka, ya fi duk abin da za a baka a duniya. Saboda haka malami lokacin da ka zama kana da girman kai, malami lokacin da kana da kai wani matsayi, to ina malantan? Shi yasa Allah ya sakawa wannan tsohon gwamna na Jigawa da ya je ta'aziyar Sambo Rugaciku, maganganun da ya gaya masa wannan shine, yace yau malamai kun sa rigan sarakuna, kun sa rigan shugabanni, kun sa rigan gwamnoni da waye, ku ne yanzu masu nada shugaba, ku ne masu sauke su. Ba abin da kuka sani banda ku sa katon riga da aiki da waye ku fito. Yace duk maganganun da ya faɗa ba yau shine abin da malanta yake tafiya. Malami yana gani wai akwai wasu hizba a bayansa, ya ɗauki 'yan sanda, ya ɗauki 'yan sojoji, ana yi masa escort, ana buga masa jini'a. wani mutum a sarkinsa ya turo shi, ko sarkin Kaisara ne ko na ina ne na manta, ya zo wajen manzon Allah da sako. An zo ana ta neman